Assalamu alaikum. A yau za mu yi review akan wannan sifan ɗin wanda a yi shi musamman saboda ɗalibai domin jarabawa musamman saboda ɗalibai masu matsalar karatu wato reading difficulties a makaranta. Shi wannan Biro idan ka kunna shi sai ka saita yadda zai ma scanning in English ko kuma a French ko a Italic ko a German. Sai ka je wajen text ɗin ko kuma rubutun da ake sakantawa ko a biro ne ko a paper ne ko a textbook ne. Idan ka kunna shi sai ka je ka yi dragging daidai wajen text ɗin. To shi wannan Biro zai yi scanning ɗin text ɗin. Idan ya yi scanning text ɗin, to zai yi saving ɗin wannan text ɗin in voice. Za ka kunna voice ɗin ka saurara. Ka yi scanning text ne wato a rubutu ga takarda amma shi kuma zai mai da wannan rubutun into voice sai ka saurara. Haka duka ɗaliban da ke matsalar irin ganin karatu ba su gani sosai suna iya scanning ɗin text ɗin sai su saurara. Sannan shi wannan pen ɗin yana iya amfani da yare kala-kala English, French, German. Sannan idan kana baka saba da sauraren voice irin na American English ba ko kuma to za ka iya canza shi ka maishe shi into British English wanda shi wannan ta cikin shi ne ake canza shi. Sannan za ka iya sauraron abun loud idan ka sa loudspeaker kuma za ka iya sa earpiece headphone kenan idan ka sa shi ma za ka saurara. Shi wannan application wannan pen ɗin baya da wani wuyan amfani da shi sannan baya da tsada. Za mu kasance tare da ku a wannan channel za mu riƙa kawo muku kowane bidiyo mai amfani wato gadget wanda za ku amfani da shi a makaranta ko kuma wurin neman kuɗi. Ku kasance da wannan channel ku yi mana like ku danna subscribe sannan ku share saboda 'yan uwanmu su amfana musamman ɗalibai wanda ke makaranta. Mun gode daga wannan channel ɗin.